shayi. Barka ne. Ya kasuwa. Alhamdulillah. Ya Kace so ne? biredi nake so. Biredi kake so? Banda shayi kuwa. A hada mu shayi da biredi. Dan samu wuri ka zauna samu wuri ka zauna. Biredi nawa za a baka? Ai bai ne ramsin. A wani jira. Na su zan ce ma ba. Na su zan ce ma ba. Jira mana. Na ne ramsin ce ma ba. Tashi ka yanka biyar ka.